Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan hira ne na musamman da aka yi da Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa akan abin da ya shafi fatawa na hukuncin yaro da aka haifa ba a samu daman yanka masa ragon suna ba, a yayin da malam ya bada cikakken fatawa akan hukuncin irin waɗannan yara da kuma matakin da za a ɗauka idan irin haka ya faru. Wannan fatawa ne da mafiya yawa daga cikin al'umma suna da buƙatuwa zuwa gare ta, don haka da fatan duk wanda ya saurara zai yaɗa ta domin sauran 'yan uwa su ma su saurara su amfana da wannan fatawa da shi malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayar a game da wannan al'amari na yara da aka haife su ba tare da an samu daman a yanka musu ragon suna ba har abin ya ɗauki tsawon lokaci. Don haka ga nan fatawa daga shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a saurara. Bangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi, inda za mu fara da tambayar wata baiwar Allah da take cewa akarmakalla yaronta bana shekararsa 14 ya ta sama shekarun balaga amma har yanzu ba a yanka masa ragon suna ba. Ta ce meye matsayinsa? To shi yanka ragon suna akwai maganganu guda biyu na malamai a kai. Magana ta farko, malaman da suka wajabta a yanka wa yaro ragon suna idan ya kai kwana 7. In an ce wajibi shine abin da tilas a yi shi, idan ba a yi shi ba an yi laifi. Wannan shi ake kira wajibi. Wasu malamai kuma suka ce mustahabbi ne a yanka wa yaro ragon suna in ya kai kwana 7. Su kuma abin da ake kira mustahabbi shine abin da in kayi za ka samu lada, in ba kai ba ko ba za a baka alhaki ba. To muka ɗauki kowane ƙauli daga ciki, kenan ana so lalle a yanka wa yaro ragon suna daga kwana 7. To sai kwana 7 ya zo uba ba shi da iko, to sai a bari sai bayan sati 2 sai a yanka. Idan sati 2 ya zo uba ba shi da iko ko ba shi da hali ko bai samu kuɗin siye ba, tunda ba a daka yarance kai ba, so ake kai sai kana da hali kana da wadata, ta kuɗinka ya ƙare ma wajen suna da ɗaukar nauyin ciki da ciyarwa da shayarwa da biyan kuɗin haya da biyan kuɗin makaranta na kannansa da 'yan uwansa da zuwa asibiti sun cinye kuɗin. To sai a bari sai mako na 3. Idan mako na 3 yayi ba a yi ba, wasu malamai sun ce a dakata haka. Shikenan ba a da hali kenan. Shikenan yawwa, wasu kuma malamai suka ce daga nan har shekara 7 in an samu dama a yanka. Wasu suka ce a daga nan kuma har lokacin da Allah ya hore, ko shi ma ya girma ya ga ba a yanka ba za a yanka masa, musamman a yankunan da wasu suke daukan kamar ma in ba a yanka mutum ragon nan kamar ma ba dan halal bane. Akwai wani mutum yana cewa dan ragon in an yanka maka ragon suna, an yanka maka ragon suna ka yi kaza. Wato har rantsuwa ake ana alfahari da yanka ragon suna, har ma girman sa ake duba da maikonsa da kibarsa da sauransu a wasu lokutan. To kaga ashe in irin wannan yankin ne, to ya kamata dan ka fitar da danka kunya, ka fitar da shi daga zargin mutane da faɗan maganganu da bai dace ba a kansa, ka yi ƙoƙari ka yanka masa. In kuma ba a yanka masa ba, shi ya samu dama ya girma sai yanka abinsa, tunda sadaka ce. Gaskiya ne. So haka ko ya balaga ba a yanka ba, in dai hali ne yasa ba a samu ba, to ba wani abu. Masha Allah.